aiki fa wallahi matasa da ku nake, 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, ku zo ku ji wannan tarihi kawai ku tafi, amma matasa ku muke so mu shirya don ku tinkari wannan aikin. Ku iya larabci, ku iya turanci, ku je ku rubuta a duniya gaskiya, ku faɗi gaskiya abin da ya faru. Malam yake cewa sai ya zama ana ɗiban kuɗi masu yawa ana kashewa wasu daga cikinsu domin mai domin su rinka rufe waɗannan abubuwan na tarihi. Me yasa? Saboda wai ana tsoron ka'ai haka ne don kada 'ya'ya da za su biyo baya su san gaskiyar tarihi, li ta'rifa aduwwaha min sadiqiha, su san suwaye makiyansu, suwaye masoyansu. Yanzu gawan makiyinmu ne, gawan makiyinmu ne, Obasanjan makiyinmu ne, ba kaunan makiyinmu ne. Duk waɗannan tsofaffin kurayen da kowa gan sun cire kaki duk makiyanmu ne, dukansu duk makiyanmu ne, ba wani masoyinmu a ciki. Kowa yana so ya kare personal interest din shi ne, da haka za su iya kawo kowane mai motsuwa, za su iya kawo kowane taɓaɓɓe, za su iya kawo kowanne, duk makiyanmu ne. To ba za ka san haka ba sai in an yi maka fassara ta tarihi a bisa hasken ilimi da aƙida. Amma haka ce mu ba ma san magana aƙida, aƙida tana raba kai, su Albani suna ta raba kan musulmi.